fi muhimmanci. Kullum muna gaya matasa kar ku tsaya kuna neman ofa a baku takarda ku je ku yi aiki a gwamnati. Aiki a gwamnati yana da kyau, musamman baka samu aiki wanda yake mai kyau na sana'a wanda za ka tsaya kai ba. Kasashen duniya har da Amerika a ciki, in ka je ka tambaya ina ma'aikatan gwamnati sai kai sa'a za ka ga shida. Ismaila Umar Dukawa baduku ne, sana'a shi ta bashi daman yin abubuwa da yawa a rayuwa. Wannan albarkacin sana'a mun mallaki muhalli, ga 'ya'ya ma Allah ya bamu, sannan kuma ga shi ga yara muna koya musu sana'ar a koda yaushe muna da su sun fi guda 20-30 ma, kullum suna ƙasa muna koya musu. Kowa kai magana da shi wanda bai gane ba sai ce ai shi bai da jari. Akwai hanyoyi da yawa na zamani na samun jari wanda muke kiran ga mutane su bi wannan hanyoyi kuma su ɗauki sana'o'i waɗanda suke akwai abin da yake sana'a da take tana da buƙatar jari mai nauyi